ba za ka san illolin istimna'i ba sai ka yi aure, ba za ki san illolin istimna'i ba sai kin yi aure. Istimna'i kan haifar muku da raunuka a al'aurarku, musamman namiji ko mace. Istimna'i yakan ƙanƙantarwa da namiji gaba. Istimna'i yakan ɗaukewa mace sha'awa. Kai yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Istimna'i yana da illa, babbar illa. Idan kana aikata istimna'i ka daina aikatawa, idan kina aikata istimna'i a daina aikatawa. Kai gaggawar neman magunguna da za ka magance na matsalar da ya haifar maka lokacin da ka aikata istimna'i. Ki gaggawan neman magani ki magance matsalarki lokacin da kika aikata istimna'i. Istimna'i kan jawo miki ciwon mara ko da yaushe. Istimna'i kan sa saman mararka ko saman mararki wani abu ya taru, ka ringa jin shi kamar ruwa, ko wani abu ya taru a mararka ka ringa jin wani abu yana maka yawo akan mara. Kai wa yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067 bai ba.